wato wani lokacin nakan yi mamakin Ganduje saboda irin abubuwan da yake faɗi. Isirin bahani da yake yi mutumin nan sai ka ce bai zauna aji ba. Ya zo ina cewa mai girma sanata Rabi Musa Kwankwaso ya faɗi asalin karatunsa na PhD da yi. Na ce to ai abin da aka yi su wa'annan kirkira suke wa'anda za su zama sun sami irin wa'annan mukamai. Ka je Jigawa ka ga irin makarantu ka ga irin malamai na ilimi wanda Rabi Musa Kwankwaso ya kyankyashe. Kai ina ne tambayar ka da wa ka kyankyashe tun hawanka banda dala da ka rinka sokawa a ajiyunka. Ka jawo mana abun magana ka jawo mana abun kunya. Kamar Dr. Abdullahi Umar Ganduje bai yayi kowa mutumin da ya bada dambun nama da kilishi ma aka yi masa profesa da daddare gari ina wayewa shugabannin Amurka suka ce ko a janye ko su dan koshe su sashi a inji. Allah ya taimake mu da mu sun bari ma an tafi da shi din can ya faɗa inda ya samu profesan nasa. Wannan abin shine abin da ba za mu yarda da shi ba. Musa Iliyasu abin da kake karambanin ka ya ishi al'ummar jihar Kano. Mutumin da aka zarge ka yanke burtali ka yanke gonakai ka yanke kayan al'umma kun sace shi. Wannan abin shine abin da ba za mu yarda da shi ba. A baya fa kai aka yi tewa zargi magana agwagwa kuma yanzu a zo a ce a gwamnatin ku ne fa advisor guda ya koya wa ɗansa sata da cin amana. Ka duba ka ga irin abin da aka yi aka rinka yanke kuɗin malamai 50,000 aka rinka yanke 45 ana ba malami 5,000. Ku ne za ku ce wai akwai wasu barayi a jihar Kano akwai barayin da ake zargi wa'anda suka fi ku. Allah shi ya ba wa injiniya Abba mulki a 2019 saboda Ganduje bai yarda da kaddara ba. Ya je suka zuga wa'ansu aka haɗa baki da shi da su aka kwace mana amma muka yi musu Allah isa cikin ikon Allah cikin baiwarsa Allah ya kawo 2023. Mai girma injiniya Abba Kabir Yusuf ya kada Ganduje ya kada Gawuna ya kada Audu Ciranci ya kada Murtala Sulagaro ya kayar da wannan ba kwana ya kai dukkan su alibaban nan sun Musa mai baki da kunu ba wanda mai girma Abba Kabir Yusuf bai kayar ba amma mutanen nan suka ce mai martaba Malam Muhammadu Sunusi ya kawo mana ƙuri'u cikin ikon Allah cikin yadda Allah suka da kuma suka ce wai akwai ƙuri'a 160. Wa'annan mutane mu da muke zargin ku ƙuri'a Asuwaji 500 a ina kuka samo 300 kuka ƙara ta zama ta Nasir Gawunan nan yewa Abba Kabir Yusuf munna duk da dai ba ku yarda da kaddara ba. Allah kuma zai turmuza hancinku a kotu da ikon Allah da isarsa. Ta kuke tunanin haka? To ai shi ciki da gaskiya wuka ba ta huda shi. Ga Ganduje da bakinsa ya ce, mun musu mun musu maguɗi, mun je mun hau mun kwace musu zaɓe a 2019, amma yanzu cikin yadda Allah gashi sun zo sun kwace zaɓensu sun ci zaɓe da haƙiƙa. Mun yi haƙuri, Allah yana tare da masu haƙuri. A ina ka san wannan kalmar? A ina ka samu wannan tawakkalin? A ina ka yarda da cewa za ka karɓi kaddara? Ganduje ba mu yarda da wannan zancen naka ba. Tun da kace kayi likimo, kayi sanda, kayi fakare, kayi diddike, muka ce wannan cin amanar siyasa ne.